Barka da zuwa Babba TV. Idan kai bako ne a wannan channel tamu mai albarka, ku yi mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa ta yadda za a sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode. Hajiya, saboda me kuka fasa kashe Umar? Na fahimci cewa duk wanda zai ja da shi sai ya shirya. Oke, kenan yana da basira sosai kenan. Ba basirar shi bace take tsallakar da shi. Umar, saboda me wai baka rama abubuwan da su Nafisa suke yi maka? Saboda kowane mutum dole zai girbi abin da ya shuka da hannunsa. MD, saboda me Umar yake zillewa daga cikin tarkonka? Ba dan karamin tarko bane zai iya kama shi. Hajiya, saboda me naga kin koma ga Allah? Ba don komai ba, saboda mun ga samun kariya. Hajiya, ni ma ina da muradin zama kamar Umar Hashim. Da so samu ne, dukkan mu a ce mu zama irinsa. A? Ke ma wai daman kina so a yi gaskiya? Ita gaskiya sunanta gaskiya, ko an binne ta wata rana sai ta bayyana kan. Hajiya, kullum sai ya ringa ganin zuciyar Umar Hashim a cike. Yana cika su ne da ambatan Allah. Hajiya, kin kwaji labarin rarara zai bani mota? Muna maka fatan alkhairi. Nafisa, saboda me kika fitar da Umar a matsayin mijin da zaki aura? Ba dan saboda komai ba, baya taɓa juyar da hannun kyauta baya. Babbar magana. Umar, menene dalilin da yasa ka amince da soyayyar Nafisa? So da yawa mutum yakan kin abu amma shine alheri a gare shi. Hajiya, kina son ki raba soyayyar Nafisa da Umar? Akwai buƙatar haka. Anya ko zaki iya? Ka zuba ido ka gani. MD, yana kana yi wa Hajiya dariya saboda me kake yi wa Hajiya dariya? Idan ba jahili ba, wai yake ganin zai iya ma Allah wayo. Assalamu alaikum jama'a. Mun gode da ziyartar wannan channel tamu da kuke mai albarka. Ina muku albishir mun buɗe sabuwar channel mai suna Arewa VIP. Ku ziyarci channel din nan ku danna subscribe sannan ku danna alama ta ƙararrawa. Haka za mu ringa sambaɗo muku kafce kala iri daban-daban domin nishaɗinku. Farin cikin ku shine namu masoya, idan babu ku babu mu. Mun gode.